wato abin da ake bukata shine kyakkyawan mu'amala a zamantakewa ta aure. wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. ku yi wa matanku mu'amala mai kyau, abinda aka sani a al'ada da shari'a, ya zama dai irin mu'amalan da kake mata a shari'ance ba za a ce kana zaluntanta ba, a al'adance ba za a ce kana zaluntanta ba, za a ce kana kyautata wa iyalinka. to irin wannan mu'amalan ake so. manzo sun ce khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. mafi alkhairin ku shine wanda yafi kyautata wa iyalinsa. yace na fi ku kyautata wa iyali, na fi ku kyautata iyali. to kaga idan kana son ka zama mafi alkhairin mutane, ka zama mai kyautata wa ainihin iyalinka, kana ba ta haƙƙinta. ubangiji ta ce idan kun ji ba kwa son iyalen ma ku yi haƙuri, ku ci gaba da zama da su, domin zai yi wa ka ƙi abu kuma sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa. ka ji ba ka son zama da mace kuma sai Allah ya ba ku ƴaƴa masu albarka. kuma galibi haka yana faruwa, sai ka ga matar da mutum bai damu da ita ba, sai ka ga ƴaƴanta kuma sun fi albarka, sun fi tarbiyya, sun fi ma damuwa da baban. wacce ya damu da ita kuwa sai ka ga ƴaƴanta sun zama wani iri kuma ba su damu da shi ba. to saboda haka sai ka riƙe ta ko don ƴaƴan da take baka masu albarka. ya tabbata hadisi ingantacce, hadisi Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. mu'mini baya kin mu'mina yar uwarsa, idan ya ki wata ɗabi'an to zai yadda da wata ɗabi'an. wato idan kana zaune da mace sai ka ji wayannan ɗabi'un ba su maka ba, to ai kuma akwai wasu ɗabi'un da za su maka, to sai ka yi haƙuri da ita saboda wa'incan ɗabi'un. bai zai taɓa yiwa ka samu mace 100% ta yi maka ba, wannan kan bai yiwa. idan kinta ya maka to halayenta kuma ba su maka ba. idan halayen yayi kuma sai kaga kuma tana da matsala wajen addini da ibada. idan kenta yayi da wasu ɗabi'unta sai ka kuma ba ta iya rike maka bakinka, ko ba ta kyautatawa ƴan uwanka, ko ba ta iya mu'amala ba, ko ba ta kula da yara, ko tana da sakaci a al'amura na gida, sai ka samu wani matsala tare da ita. ko kuma ta zama mai yawan fushi, ga addini ga kyawawan ɗabi'u ga kyau amma mai yawan fushi ne, ka samu matsala. ko kuma ta zama wato wanda ba ta da haƙuri, in ta maka laifi ba za ta iya baka haƙuri ba, ko kuma mai taurin kai ba za ta yi dama da laifin nata ma. duka matsaloli dai 10 da 20 in ba ta nan za ka same ta nan. a samu 100% ba ta da damuwa, wannan kan ba za a samu wannan ba. ko a maza ma babu ballantana a mata, wanda Allah ta'ala halice su da haƙarƙari wanda yake tonkurarre. manzo sun ce ba za ka iya miƙe shi ba. in za ka ji daɗi da ita haka, ka ji daɗi da ita haka. in ko kace sai ka seta ta maka yadda kake so, manzo Allah sun ce za ka karya ta. karyawan kuma shine za ka sake ta. fa man zallazi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'aibu. wa za a ce duk ɗabi'unsa ba na yarwa, babu shi. sai dai ya ishi mutum daraja a ce ɗabi'unsa masu matsalan guda kaza ne, ana iya lissafa su. to mata dama masu matsalan ne, saboda hankalin su rabi ne, kaga dole sai ka lallaba su. shi yasa aka baka shugabancin ai, ya zama kai ne shugaba a kansu, saboda hankalin su ba irin naka bane, tunanin su ba irin naka bane, kuma kai zaka iya haƙuri da juriya dangane da matsalolin su. shi yasa Allah ya dora maka shugabanci, domin dama shugabanci dole sai da haƙuri. bi bazlin wa hilmin sada fi qaumihi alfata wa kaunuka iyahu alayka yasiru. da kyauta da haƙuri ake shugabantan al'umma, kuma kasancewanka haka din mai sauƙi ne. kaga dole ka dinga haƙuri da ɗabi'unta, kuma kana kyautata mata, kana ɗan jawo hankalinta, tunda su Allah ya jarrabe su da son abun duniya. to idan kana ɗan ba su za a zauna lafiya. ya Allah ya jarrabe su da wannan, shi yasa wata ran suka nemi manzon Allah sassuma ya ba su abun da ya fi ƙarfin arzikinsa, shi kenan ya yi fushi ya ƙaurace musu ma gaba ɗaya wata guda. daga ba Allah ta'ala ya ce ya ba su zaɓi, in duniyan suke so a sallame su tafi, in kuma shi suke so su zaɓa, sai suka zaɓe shi kamar yadda muka karanta cikin suratul azab. so da haka ubangiji subhanahu wataala ya halicci mace tana da son kyalli da son abun duniya. to kai kuma sai ka zama mai haƙuri, ba za ka biye mata ba dai komi a ce ka mata, amma dai ka ɗan dinga kyautata mata, dan kayan ado da kwalliya da sauransu, da ɗan abubuwa na yau da gobe. a haka dai a lallaba a zauna, ita ma ta ɗan dinga yi maka hidima, tana nuna maka soyayya. wannan shine abun da ake bukata a zamantakewa wato ainihin na aure. amma ba za ka ce in taimaka laifi shikenan kai ba za ka zauna da ita ba, tana da matsala kaza, kai ma kana da naka matsalolin, haƙuri take da kai ma dole kai haƙuri da nata matsalolin. amma in dai matsalan ita ce kaɗan, alherin shi ya fi yawa,
to alherin ana buƙatan ya lullube wa'annan matsalolin. wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'an mahasinuhu bi alfi shafi'i. idan wanda kake so yayi maka laifi kwaya daya, to idan ka duba kuma zaka samu akwai alkhairansa wanda sun kai dubu da su zo su ceci wannan laifi. in ta yi maka kaza ita kuma ta maka kaza ta maka kaza ta maka kaza, haka ita ma za ta duba idan ka mata laifi ta wannan bangaren, to bangaren kaza da kaza da kaza kuma ai kai mata alkhairi, saboda haka sai ta hakura da irin waɗannan alkhairan.